Salamu alaika tabbatullah, salamu alaika imamallah, salamu alaika ibn abdul muradi ya rasulallah, salamu alaika mai gidana, salamu alaika shugabana, salamu alaika nurallah, salamu alaika habiballah, salamu alaika amirul mu'minin rasulallah. Kai ne abin zammu mai bikar Rasulallah, neman kai muke mamul kula ma ya gata mu, kare kukanmu, kare kukanmu, annabi ya Rasulallah, maulana bika, annabi ne muradinmu, jidar mun bika. Annabi mana sanka shugaba kai da mu, kada ta zanka Muhammad kara Muhammadullah, ya ta zanka kara Nabi ya Imamallah, an kala mini maulana, kana wata ke da maye ya Rasulallah, neman ka nake imami ya Rasulallah, kada ka mamu da kai habibi ibn abdallah, shugaban mukutari ya ka mai gidana Rasulallah, sai mai marajin adadi marar makura ya dina, ta halin sahabbai da zama mamana, asa da mamana, mama asan tausainina, asa da girmana ma sai aliyu ya rabbi, asa da namu, tada di namu, tada mola namu, menyamu jadi jani, tada di namu, tada baba marhama, memukuli menggode, tada awal batu hati diberi masai ya Rabbi, airu jasa dia pemakainya, mana berniata, mana nita, mana dia, mana amalnya, ebina, era eci senema, dekirai apa anda muda, nabuan nasi aiki jikai menjekunya, sekarang kerja saya. Tataya na neman annal rabu da yarde mun, adal da shi makajina Allah ba da na kai ba, muna da karkarin baje, zuciya karkarin bata, aiki na karkarin bashi, kare man dan jirjoyi wanda kake mana domin shi, ya rabu makajina. Alhamdulillah ya Nabi, Nazam ya Rabbi, Nabarahama metakan manzo, Annabi muke tabbata da rana Rasulallah, shugaba Hannun
da kai